Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ana zaman banza. Ba aikin yau ba na gobe. Matan wannan ta bi ta wuce, matan wannan ta bi ta wuce. Kuna nan kuna kallanta ba aikin fari ba na baɗi. Allah ba ku iko yin aure, ku je ku yi aure. Allah ba ku haka yi. Allah shirya mana ku kuma. Wai Allah ka ce da gungungu da sarkin aure ya za ka yi da mu ai matar taka guda ɗaya kamar idan baseball gaba ɗaya duka muka sa mutane ido kamar kai ka fara aure. Continue. Assalamu alaikum uwar gida. Wa alaikum salam mai gida. An dawo. Mun dawo wallahi yanzu nan. To ya aikin. Lafiya lau. Da fatan dai komai lafiya. Wallahi komai kalau ba damuwa. Ba damuwa. Ba damuwa Allah. Saboda a baro yan zaman banzan nan suna nan su kalli yar wannan su kalli matan wannan. Da fatan lafiya dai. Yawwa so nake yi ma Allah ya kore mana mu bar wannan gidan. Gaskiya ganda haka ma ya fi. Wallahi ina ga maki ore. Wayannan yan sa'ida. Kai inna lillahi aiko na yi mantuwa wajen malami da dan Audu. Me ya faru ne gida? Ka na manto kalmar waya ta can gurin. Bara in maza in dawo. To Kada ma ina so in shiga bayi kafin ka dawo ni ma na bayi. to ba damuwa. Zan dawo fa. Yanzu nan. Kai amma fa matan mutumin nan jan uba kaga yar jakar uba ya kurkura shi da kaya Wala da Allah. shi ita kullum tana hijab tana ta moye kayan Ali ka ka da Allah ta mana. Kuna yi ga buluku alquran ina kai a harkan munafinci hankali yake bi jan uba alquran matan nan ta tara kaya ida tulu Mongon ma alaji na fa yana jan kaya. Allah ko da gaske an gama kai Matan na akwai kaya. alquran ta tara Kai. ban sanya da tsaya ku mun gadi zan leka alquran ne mun gano abin da yake Iyalin ta kuke ne ke? Dama zaman da nake yi da ku na munafiki kenan? A tsaya a gani za ku ci kan ubanku. Why are you running?